alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah a wannan bidiyo namu mai albarka zan yi muku bayani ne akan yanda zaka samu katin kira kyauta. So yanda zaka yi shine da farko zaka shiga cikin Play Store na cikin wayanka sai kai searching din wannan application da kake gani a fuskar wannan gashi nan mai suna check it up. So bayan kai downloading nashi ya installing so gashi nan sai ka tambaye shi misali gashi nan ni tunda na riga na downloading gashi nan ya rubuta min open. To bayan kai open to zai baka daman ka register, zaka sa sunanka, number wayanka, email ɗinka da password. To bayan ka sa za su tura ma da OTP a lambar wayan da ka rubuta zaka yi register da shi, in aka yi da lamba ɗaya dama ba za a ƙara yi ba. So za su tura maka OTP su tabbatar layinka ne. To bayan sun tura maka zai buɗe maka fuska kamar haka misali. To gashi nan za su baka daman yin wasu surveys guda huɗu gashi nan cooking and seasoning cubes. Gashi nan sun ce in kai wannan survey ɗin za su baka coins ɗin guda 250. In kai toothpaste and brushing gashi nan shima za su baka guda 250. In kai soda and soft drink gashi nan shima za su baka guda 250. Gashi nan in kai medicine shima za su baka guda 250. To bayan sun baka in ka haɗa zaka ga ka samu coins guda 1000 kenan. To shine zaka iya cirewa misali a matsayin kati ko kuma kai transfer ɗin kuɗin zuwa account ɗinka. To idan kana so ka cire wannan coin ɗin yanzu zuwa account ɗinka ko kati sai ka shiga ƙasan in wajen 1000 nan ga wani waje nan an rubuta cash out to sai ka taɓa wajen. To bayan ka taɓa wajen zai buɗo ma waje kamar haka gashi nan ya tambaye ka how would you like to withdraw your tokens. Gashi nan a ƙasa sun rubuta ma airtime ko withdraw cash, ma'ana banki kake so ka tura kuɗinka ko kuma kati kake so ka siya da shi. To shi dai in banki kake so ka tura suna charging ɗin naira 25. To ni misali kamar yanda zan baku misali yanzu airtime nake so na siya da shi kati, to sai na danna yanda aka rubuta airtime ɗin. To bayan na danna sai na danna adadin coins ɗin da suka bani nake so na cire misali. To ni gaba ɗaya nake so na cire sai na danna 1000 coins ɗin da suka bani. To gashi nan a ƙasa sun rubuta min airtime amount, ma'ana airtime amount ɗin da zan samu a wannan token ɗin guda 1000 zan samu katin naira 100. To sai na danna withdraw airtime. To ina dannawa gashi nan sai na danna confirm. To in na danna confirm gashi nan yana submitting. Gashi nan a ƙasa sun min wani rubutu za ku gani bari na karanta muku. Gashi nan sun ce you can only cash out your token after 72 hours of accumulation, ma'ana ba za ka iya cire wannan katin ba ko kai transfer zuwa bankinka har sai an yi 72 hours da wannan surveys ɗin da kai. To kana insha Allah awa 72 yana cika kana taɓawa za ka yi withdrawing layin lafiya kuɗin zai zo layinka ka yi amfani da shi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa muna da rabo.